dafa wato ki cinye naman ki shanye roma. Ƙarin ɗanɗano da ni'ima a jikin ya mace. Kashi na 5, sai ki samu ɗanyen ƙwai guda ɗaya, ki hossa shi ki juye a ɗan ƙaramin kwano. Ki samu ganyen shayi ki tsoma shi a ruwan zahi ya ɗan jiku, wato shayi kamar lipton kenan. In ka same shi ka jika a cikin ruwan zahi, idan ya jiku wato sai ka tsame wannan ganyen kayar ruwan za a hada wato da wannan kaɗaɗɗen kwan naki ɗanye guda ɗaya kenan, ki kaɗu sosai, wato ki matse wannan ganyen shayin a kan kwan, ki zuba ruwan kenan, sai ki sa cokali ki yi ta kaɗa kwan tare da ruwan shayin nan da kika dafa har sai ya tsinke. Kin ga yana yauki, sai ki ɗaga wato ki shanye shi baki ɗaya. Idan kika sha ko kyamas kike, wato idan kika sha ko da kyamas kike, sai kin ji danshi a jikinki. Idan kuma mijinki ya kusance ki, sai ya ji bambancin kihiye da kullum, don yana ƙara ni'ima sosai, yana ƙara ɗanɗanon ya mace. Ki gwada yar uwata ki gani. Sirri na 5, ko da yake malama inji ka done kunnuwanka. Sai sirri na 5, ƙarin ni'ima da sa ɗanɗano a jikin mace. Ki samu farar albasa ki yayyanka ta irin haɗu-haɗin nan, wato kamar za ki sa a dafa duka ko kuma ce a surundu, ki yi ta a rondel kenan. Sai ki hotsa kwanki ki zuba a kai, ki kaɗa shi sosai, shi ruwa wato ki cinye, zai ƙara miki ni'ima sosai da ɗanɗano. Na 7 shine ƙarin ni'ima ɗanɗano a jikin ya mace. Idan kin tashi da safe ki soya kwai da man zaitun, wato man olive kenan, ki fara cin saka ki ci komai tun da safe. Uwar gida in kin tashi daga kwanciyar ki kenan, kika yi sallar ki, bayan kin wanke bakin ki kin kare kahin ki karin kumallo, wato